aikin sarki tun zamanin da har zuwa yanzu lura da jama'arsa da zaman su lafiya da kiyayewar lafiyarsu da ƙoƙarin cin gaban jama'a tasa zuwa lokacin har zuwa lokacin zamani na yanzu, kuma ko da wani lokaci aikin sarki ne ya sa mutanen ƙasarsa yadda za su ci gaba tare da zamani. Shine babban aikin sarki da shi da duk mataimakansa, can majalisarsa da waɗanda ke taimakonsa. Aikina na yanzu da yadda yake da lokacin da turawa suna nan ya sha bambam kaɗan. Yanzu ni ina cikin gwamnatin Najeriya ta Arewa. Wannan ya ba da dama gare ni in ba da shawara ga gwamnatin Najeriya ta Arewa irin abin da nake gani yanda mutanen ƙasar Najeriya ta Arewa za su zamna lahiya ko yanda za su ci gaba. To tun cikin shekara 5 da samun mulkin ƙasar Najeriya baki ɗaya, ni abin da nake gani lalle samun mulkin kan ƙasar Najeriya baki ɗaya ya jawo mata cin gaba da ƙarin arziki fiye ga da, wannan babu shaka. Mun ci gaba, mutanenmu sun samu arziki fiye ga da. Wani abu wanda zai sa mutum ya ce bai ji daɗin wannan ba, ba wani abin da zai sa mutum ya ce bai ji daɗin wannan ba, sai dai bambancin ra'ayi na jama'a kurum shi kadai. Amma ban da shi, jimlace ƙasar Najeriya cikin shekarar nan 5 ko shekara 10 lallai ta ci gaba kwarai da gaske. Mutanenmu sun samu arziki, mu kuma mun yi arziki.